أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi a wannan yammaci na Lahadi yau muna 23 ga watan Ramadan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1443 wanda kuma yake daidai da 24 ga watan 4 miladiya ta 2022 a wannan majalisi da muke tafsirin alkur'ani mai girma da muna nan cikin tafsirin suratul hajji wanda a yau insha Allah za mu shiga tafsirin aya ta 28 kafin mu fara karatu akwai wani bawan Allah ya zo zai musulunta karbi kana so za ka shiga musulunci? Wani ne ya sa ka ko kai ka sa kanka? A'a. Kai ka sa kanka? Ba tilasta maka aka yi ba? To abinda duna faɗa ka faɗa kaji? Ta. Ka ce ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna muhammadan rasulullahi to masha to yanzu kai musulmi ne original za ka yi ƙoƙari ka koyi abinda musulunci ya zo da shi abinda kake faɗa ko abinda ka faɗa yanzu ka ce ka shaida ka yarda cewa babu wani abin da za a bauta wa sai Allah shi kadai ba za a hada shi da kowa ba wajen bauta shi kadai za a bauta wa ka yarda da wannan sannan ka yarda cewa Muhammadu annabin Allah ne manzansa ne Allah ya aiko shi da gaskiya ya aiko shi da addini ka yarda da wannan to shikenan ka zama cikakken musulmi kamar kowa daga yanzu abinda yake kan kowane musulmi ya hau kanka abinda aka hana kowane musulmi kai ma an hana ka ka zama mai gaskiya mai amana mai tsoron Allah kada ka cuci wani kada ka zalunci wani kada ka zambuci wani za ka je ka yi wanka mai sunanka ne Lazarus yawwa to kana so ka canza suna to wani suna kake so Umar to kaga Umar shine mutum sayyidina Umar shine mutum na biyu a musulunci daga annabi sai Abubakar sai kuma shine wanda har yanzu a tarihi ba a taba samun mutum mai adalcinsa ba bayan annabawa da manzanni ba a taɓa samun wani mutum da ya yi hukunci kuma ya tabbatar da adalci a rayuwa saboda ka zaɓi suna mai girma mai daraja kuma ka ga sunan mahaifina ne ni ma ka zama baba so sai ka je yanzu ka yi wanka kuma ka samu a koyar da kai yadda ake yin tsarki da yadda ake sallah ka kuma shiga makaranta a rika koya maka yadda ake addinin musulunci kada ka yi da ka kada ka rika kallon abin da muka ga musulmi suna yi kace shi zaka kwaikwaya da yawa ba su iya ba saboda ka je ka karanta ka iya ka zama mai koyar da su kaji ko ka koyar da waɗanda aka haife su cikin musulunci shi musulunci ba ruwan shi da mutum ya dade wanda ya koye shi shine kawai ya iya wanda bai koya ba kawai koda a cikin musulunci aka haife shi ko da shekara 100 inda bai koya ba to bai iya ba ka gane ko to shikenan Allah ya maka taimako bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق ليشهدوا منافع لهم ويذكروا اسم الله في أيام معلومات على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فكلوا منها وأطعموا البائس الفقير ثم ليقضوا تفثهم وليوفوا نذورهم وليطوفوا بالبيت العتيق. الله سبحانه وتعالى وأذن في الناس كي شيلا أتكم متاني بالحج دعيك حج يأتوك رجالا زاس زومك أتفيه أكن كفافوانسو وعلى كل ضامر da kuma akan kowace dabba mai damamman ciki yatina min kulli fajjin amiq za su zo daga kowane wuri mai nisa liyashhadu manafi'a lahum dan su halarci abubuwan amfani da za su samu wa yadhkuru ismallahi fi ayyamin ma'lumatin sannan su ambaci sunan Allah a cikin wasu kwanaki sanannu ala ma razaqahum min bahimatil an'am a bisa abinda ya azurta su na dabbobin ni'ima fakulu minha to ku ci daga waɗannan dabbobi wa at'imul ba'is al-faqir kuma ku ciyar da galabaitaccen wato talaka a nan ubangiji subhanahu wata'ala yana ci gaba da gaya mana yadda ya gaya wa annabi Ibrahim a.s. bayan ya umarce shi da gina ɗakin Ka'aba da kuma tsarkake wannan ɗaki daga shirka da dukkan wani aiki na saban Allah saboda masu dawafi a ciki da masu tsayuwa suna sallah suna ruku'u suna sujjada sannan sai Allah ya ci gaba da gaya masa cewa wa'adhin fin nasi kai shela a cikin mutane kai musu shelar aikin haji al-adhan abinda yake nufi da larabci al-i'lam shine shela shine sanarwa shine ba da labari kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa adhanun min Allah wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allah bari'un min al-mushrikeen wa rasuluhu Allah subhanahu wataala ya ce wa annabi Ibrahim alayhi salam yayi shela ya sanar da mutane cewa zuwa aikin hajji ya zama tilas akan su ya kirawo su da cewa su zo su yi hajji su ziyarci wannan daki na Ka'aba anan zamu ga an nanata ko an rubanya abin an yi shadda akan wannan harafi na azzin kalmar azzin yana nuna cewa wato kayi ta sanarwa kayi ka maimaita saboda mutane su ji abin da kake gaya musu ibnu jarir at-tabari a cikin tafsirinsa da al-hakim a cikin shima littafinsa al-mustadrak surwaito daga sa'id ibn jubair shi kuma daga abdullahi dan abbas Allah ya ƙara musu yarda Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Annabi Ibrahim a.s. ya gama gina ɗakin Ka'aba sai Allah subhanahu wata'ala ya masa wahayi yace da shi azzin fin nasi bil hajji kai wa mutane shela su zo aikin haji Annabi Ibrahim yace Annabi Ibrahim a.s. yayi shela yake cewa ala inna rabbakum qad ittakhadha baytan wa amarakum an tahujju ubangijinku ya riki wani daki sannan ya umarce ku ku zo ku yi haji Abdullahi dan Abbas yace fastajaba lahu ma sami'ahu min hajarin aw shajarin aw akmatin aw turab dukkan wani abin da ya ji kiran Annabi Ibrahim alayhis salam a wannan lokacin sai da ya ansa masa har ma da itaciya da dutse da bishiya da dutse da bishiya da tudu da ƙasa da turba duk wani abu da ya ji Annabi Ibrahim a lokacin sai da ya ansa masa labbaik Allahumma labbaik
ce ansawarka ya Allah bayan ansawarka bayan ansawarka. Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da yayi kira linnasi ga jinsin mutane, ba ga wasu mutane ke bantattu ba, ga jinsin mutane kowa da kowa, wanda yake nuna cewa wannan kira nashi ba ya taƙaita ga mutanen zamaninsa ba, har tashin alkiyama wannan kira na annabi Ibrahim a.s. ya shafi kowa da kowa. Allah ce ya tuka rijalan, za su zo maka suna tafiya akan kafafuwansu, wato za su ansa kiranka kuma za su zo su jirci wani ɗaki na Ka'aba. Allamatu Shanqiti yake cewa malamai sun yi sabani wajen wannan kiran da Allah ya ce wato wannan da Allah ya ce yayi wannan shela. Wasu daga cikin malamai suka ce annabi Ibrahim a.s. shi aka ce yayi wannan shela, kuma wannan shine zahirin alqur'ani, tunda ana magana akan annabi Ibrahim ne. Wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt, haka aka dauko zancen har zuwa ƙarshen ayar da ta gabata, sannan sai Allah ya ce kuma wa'adhin fin nasi bil hajji yatuka rijala. Saboda haka zahirin yadda ayoyin suka zo a cikin alqur'ani suna nuna cewa annabi Ibrahim a.s. shi ne aka umarta da ya yi wannan shela. Akwai wasu waɗanda suka ce annabi sallallahu alaihi wasallam ake nufi da wannan kira, cewa shi ake nufi da ya yi wannan shela. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan akwai al-Hasan al-Basri, kuma wannan shi ne zaɓin Abu Abdullahi al-Qurtubi a cikin tafsirinsa. Amma dai mafi yawancin malamai su suna cewa ne annabi Ibrahim a.s. shi ne aka umarta da ya yi wannan shela, kuma ya yi wannan shela saboda haka dukkan wani wanda ya samu zuwa hajji to wannan shelar ce ta zo masa, kuma ya ansa wannan kira ya samu ya je hajji. Allah ce ya tuka rijalan, za su zo maka a kafa, wato za su zo suna tafi, wasu za su zo a ƙasa, wa ala kulli damirin, wasu kuma za su zo akan kowace irin dabba wacce ke da damamman ciki. Ibn Jarir al-Tabari da al-Mawardi da al-Qurtubi duk sun fassara damirin da cewa ana nufin raƙuma waɗanda suke masu damamman ciki, waɗanda ake barin su wato zuwa wani lokaci ba tare da an abin nan ba, an shayar da su zanto cikin su ya dame sosai, wanda wannan kamar irin horar da su ake akan jurewa kishi. Ko da za su kama hanya su yi doguwar tafiya, ko da a ce sun rasa ruwa, to za su iya jure ma wannan tafiya. Shi yasa suke ba su irin wannan horo. Sannan abin nan a dawakai su ma aka musu irin wannan horo, a hana su abinci na wani lokaci cikin su ya dame, domin sun fi gudu, sun fi sauri, sun fi gudu. Saboda haka wannan sifa ta zamirin tana nufin dukkan wata dabba. Wasu daga cikin malamai sun tafi akan fassara damir da cewa raƙuma ake nufi, kamar Ibn Jarir, kamar Mawardi da Qurtubi, kamar Abdullahi dan Abbas gabaninsu sun fassara su da cewa ana nufin al-ibil al-mahazin, wato raƙuma ramammu wanda ba su da ƙiba. Allah ce ya tuka za su zo maka, wato ya tuka ay atunal Ka'aba, za su zo wannan Ka'aba. An ce za su zo maka domin shi annabi Ibrahim a.s. shi ne ya yi kira, saboda haka wanda ya je Ka'aba to kamar ya ansa kiran annabi Ibrahim ne a.s., kamar ya je ga Ibrahim ne a.s. shi yasa aka ce ya tuka, domin ansa kiranka suka yi, don haka za su zo maka. Wannan girmamawa ce ga annabi Ibrahim a.s. da zanto dukkan wani wanda zai je hajji ana ɗaukansa a matsayin wanda ya ansa kiran annabi Ibrahim ne ya je masa, ya karɓa kiransa kuma ya je masa, sauraka wannan tashrif ne gare shi. Sannan wasu malamai suke cewa danganta zuwan ga annabi Ibrahim a.s. a ce ya tuka za su zo maka, yana nuna cewa a wancan lokacin annabi Ibrahim a.s. ya kasance a kowace shekara yana halartar gurin aikin hajji, saboda haka dukkan wasu wanda za su je hajji a shekarar to za su iske annabi Ibrahim a.s. a gurin aikin hajji. Duk shekara zai je aikin hajji don ya kirawo mutane zuwa ga tauhidi, ya isar da tauhidin da Allah subhanahu wataala ya aiko shi da shi. Wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amin. Ad-damir kamar yadda muka ce yana nufin dabba wacce ke da damamman ciki.
kuma wannan suna yana kunsar dukkan wata dabba, sawa'un raƙuma ne kamar yadda wasu suka ce, ko kuma raƙuma da dawakai da taguwa da sauransu, duk sun shiga ƙarƙashin ad-damir. wannan shine maganar Qatada ibn Da'amat as-Sadusi. Ibn Ashur a cikin tafsirinsa at-Tahrir wa at-Tanwir yake cewa ad-damiru qalilul lahmi al-batni, wato ad-damir kace da ad-damir ana nufin wanda yake da wato mai damamman ciki, wad-dumuru min mahasinir rawahil wal khayl, wannan damewar ciki yana daga cikin abin da yake karawa ababan hawa kyau da raƙuma abin da dawakai, li'annahu yu'inuha 'ala as-sayr wal haraka, saboda wannan damamman cikin yana taimaka musu wajen tafiya cikin gaggawa. saboda haka in aka ce ad-damir anan kamar suna ne, a ƙarƙashin sa akwai nau'uka na ababen hawa daban-daban. saboda haka raƙuma sun shiga, dawakai sun shiga, dabbobin da ake hawa duka sun shiga. anan malamai suna cewa wannan yana nuna halarcin tafiya hajji akan wato a kafa ko akan abun hawa. wato in kana iya tafiya hajji a kafa ya halatta ka je, in kuma akan abun hawa zaka je to dai ya halatta ka je. sannan wasu daga cikin malamai suka kafa hujja da wannan ayar akan fifita wanda ya hajji a kafa akan wanda ya hajji akan abun hawa. suka ce wanda ya je hajji ko ya aikin hajji a ƙasa, wato yana tafiya akan kafafuwansa, ya fi lada game akan wanda shi sai da ya hau abun hawa ya hajji. hujjar su anan shine sai da Allah subhanahu wataala ya faɗi waɗanda suke tafiya a kafa din, sai da aka ce ya tuka rijalan, sai da aka faɗi masu tafiya a kafa, sannan kuma sannan aka faɗi masu tafiya akan abin hawa. suka ce to tunda har aka fara faɗar masu tafiya a kafa, wannan yana nuna cewa hajjin su tafi lada, su ne kan gaba a cikin waɗanda suka je hajji. suka ce saboda a cikin a yin hajji da kafa akwai wahala, aikin hajji a kafa akwai wahala, to kuma duk abinda yake da wahala sosai ladansa yafi yawa. ajruki ala qadri mashaqqatiki, gurgudan wahalarki gurgudan ladanki. suka ce to saboda haka wanda zai tafi a kafa babu shakka sai yafi shan wahala akan wanda zai aikin hajji akan abun hawa. suka ce wannan yana nuna fifikonsa. suka ce kuma har ila yau wanda zai tafi a kafa ya fi nuna cewa lalle wannan mai cikakkiyar himma ne, wannan ya damu da sha'anin aikin hajji, har ma gashi ya tafi ba shi da abin hawa, ya daba a kafa ya je kuma ya aikin hajji a kafa, bai nemi abin hawa ba. suka ce wannan ya nuna cewa da gasken gaske yake, don haka ya kamata ya zanto yana gaba a lada. to abinda zai dan zaman musu tarnaki shine annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yayi hajjin shi ne akan abin hawa, bai hajji a kafa ba. tun daga Madina abin hawa ya hau, kuma har aka gama hajji dai akan sai dawafi, akan sai sa'i, akan sai yayi komai har tsayuwa arfa akan taguwar sa yayi. to yaya kuma kun ce wanda ya kafa ya fulada, gashi annabi sallallahu alaihi wasallam shi kuma akan abin hawa yayi. suka ce yayi haka ne domin ya tausaya wa al'ummarsa, kada a ɗauka cewa dole ne sai an yi a ƙafa. in ya tafi a ƙafa to kuma mutane za su matsa wa kansu cewa sai a ƙafa za su yi. to shi yasa sai ya tafi akan abin hawa don ya zanto ya sauƙaƙa musu. kuma har ila yau suka ce saboda shi da zai hau abin hawa akwai buƙatar mutane su ga me yake yi a aikin hajjinsu, tunda akwai mutane da yawa da suka je aikin hajji a lokacin wajen sama da mutum 100,000. to saboda waɗannan mutane 100,000 suna buƙatar su ga yadda annabi yake aikin hajjin nan, musamman ma shine aikin hajjin annabi sallallahu alaihi wasallama a bayan musulunci shine na farko. annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zuwa aikin hajji kafin a aiko shi, amma bayan aiko shi wannan shine aikin hajjin sa na farko. to saboda haka akwai abinda mutane suke buƙata su gaggani yadda ake yin aikin hajji a musulunci. don haka in yana ƙasa to ba za a hango shi ba, amma in yana kan wani abin hawa za a ga ya yake yi. to suka ce wannan shine hikimar ya hau kan abin hawansa, a ga yadda yake dawafi da sauransu. wannan ita ce maganar al-Imam Shafi'i da Imam Ishaq ibn Rahoya al-Hanzali rahimahumullah. amma mafiya yawancin malamai abinda suka tafi sun tafi akan cewa al-hajju rakiban afdalu, mutum ya hajji akan abin hawa
ya fi lada. wannan shine ra'ayin Imam Malik, shine ra'ayin Abu Hanifa, shine ra'ayin Imam Shafi'i. hujjar su kuwa ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam akan abin hawan sa yayin haji. suka ce Allah subhanahu wataala yana zaba wa annabinsa abin da yafi ne, abin da yafi Allah yake zaba masa. ce akan sa yayin haji, akan sa yayin dawafi, duka wuraren da ya rika zuwa al-mashaa'ir, wuraren ibadar aikin haji duk yayi su ne akan abin hawa. daga nan ya je dawafi, daga dawafi ya tafi Mina akan abin hawa, daga Mina ya tafi Arfa akan abin hawa, ya dawo Muzdalifa akan abin hawa, ya dawo Mina ya jifa akan abin hawa, ya koma Makka ya dawafi akan abin hawa. duk wani abu da yayi a aikin hajjin sa yayi su ne akan abin hawa. hatta jifa da ya je jifa akan abin hawan sa ya jifa, akan taguwar sa ya jifa, tare da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama da karfin sa, Annabi sallallahu alaihi wasallama da ƙarfinsa ya bar duniya, kuma yana iya sauka ya yi tafiyar nan ba zai iya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsufa tukub ba, har ya bar duniya da ƙarfinsa. suka ce zai iya yin komai a ƙafa, amma kuma ya zaɓi a kan abin hawa. to wannan kuma ya nuna mana kenan mu koyi da shi, domin muna da abin koyi mai kyau dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallama. kuma haka daman shi ɗabi'arsa take, ma khuyyira baina amrayn illa ikhtara aysarahuma ma lam yakun isman. ba a taɓa bashi zaɓin abubuwa biyu ba akan ya zaɓi wannan ko wannan, face ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, matuƙar dai wannan da ya fi sauƙin bai zama saɓon Allah ba. saboda haka tun da ka ga ya zaɓi wannan da ya fi sauƙi, to wannan shi ne ya fi. kuma suka ce saboda ita shi aikin hajji ai ba wai buƙata a sha wahala ba, ba wai buƙatar an shar'anta aikin hajji ba dan aje a sha wahala, ballantana a ce yana da kyau kai aikin hajjin da yafi kowanne wahala. ba haka ake, ba dan wannan aka shar'anta shi. an shar'anta shi ne dan ambatan Allah, an shar'anta shi ne dan ayi ibada. saboda haka in zai samu ba tare da an sha wahala can ba, to hakan ake so. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce li ta'khudhu minni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku daga wajena. saboda kamar inda al'amarin sallah ma haka yace, sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuga ina sallah. to aikin hajjin cewa ku kwaikwaya daga wajena. to kaga idan har za mu kwaikwaya daga wajensa ne, to kaga ashe mu yi akan abin hawa ya fi mu rika tafiya a ƙasa. saboda haka daga nan ka hawa jirgi ka tafi, wanda zai iya hawa jirgin ruwa ya hau, wanda zai shiga da mota. kasashen da suke iyaka da Saudiya za su shiga da mota su tafi. sannan kuma aka je aka yi dawafi duk wuraren da za a tafi Mina a shiga mota, za a tafi Arfa a shiga mota, za a dawo Muzdalifa a shiga mota. suka ce in aka yi haka to an kwaikwayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam. to amma abin da yafi dacewa anan mu ce shine ita falalar tana komawa zuwa ga abin da yafi wa mutum sauki ne, abin da zai fi yin aikin hajjinsa da kyau shi ne ya fi falala a gunsa. idan ya zanto aikin hajjinsa zai fi cika idan ya yi tafiya a ƙafa, in ya hau abin hawansa, to abin da ya fi fifiko a kansa shi ne ya hau abin hawan. ya zanto in ya ce a ƙasa zai yi, to zai rika rarrage wasu abubuwa, aikin zai rika masa ɗungushe. to ya kamata ya hau abin hawan don ya samu cikakken aikin hajjinsa. wanda kuma a ƙasa yake ganin zai fi yin abubuwan yadda ake so, to shi wannan al'afdal abin da ya fi a haƙƙinsa shi ne ya tafi a ƙafa ɗin. saboda haka kowanne yana duba yanayinsa ne, yadda ibadar za ta fi samuwa a tare da shi. wani yana da rauni, in ya ce a ƙafa zai yi aikin hajjin, to fa aikin hajjin fa ba za a same shi yadda ake so ba. in ya taso daga Arfa ya zo Muzdalifa, ya zo a jigace, abubuwan da ya kamata ya a Muzdalifa ba zai iya yi ba. daga Muzdalifa ya sake tattaki ya zo Mina, karshe zaka samu jifan ma ba zai iya yin yadda ya kamata ba. haka nan in yace zai tafi ya dawafi a kafa, shi ma ya zanto abubuwan duk dai bai yi su yadda ya kamata, ya yi su a cikin kasala da mutuwar jiki. wasu abubuwan ma ya rika yin su rabi da rabi. to kaga wannan gare ya hau abin hawa, saboda hajjinsa ta samu kamala.
ko kuma ya zanto mutum ne wanda yana da jama'a in ya ce zai tafi a ƙasa to daga mina kafin ya je arfa wataƙila ma sai dare ya masa saboda inda aka ganshi a tsaye da shi a gaisa da shi wanda suka ganshi tsaye da shi wasu ma ce za su yi tambayoyi ce a kafa zai tafi kaga kafin aje yanzu aka ce kafa zan tafi masauki kafin in je ma sai magarba ta yi saboda wanda duk wanda ya ganka a gaisa wanda ya tsaya wanda ya tare kama ya ce za a yi selfie akwai yan selfie suna da to kaga shi a gare yana abin hawansa saboda haka sai ya je akan kari ya je akan lokaci to shi yasa wasu malami suka ce a duba a gani abin da ya fi sauki wani watakila in ya hau abin hawa hanyar akwai cunkoso na abin hawa sosai ba zai kai da wuri ba sai ga gare ya taho a kafa zai fi zuwa da wuri sanda ake so to kaga wannan shi sai ya tafi a kafan ya fi masa akan ya hau abin hawa to saboda haka mutane suna shan bamban dangane da me yafi a cikin waɗannan nau'uka na aikin hajji ya yi shi a kafa ko ya yi shi akan abin hawa saboda haka wanda zai fi maka sauki kuma za ka fi yin aikin hajjin ka yadda ya kamata wannan shi ya kamata ka yi annabi sallallahu alaihi wasallam tun da yayi hatta wato niyyar aikin hajjin nashi sai da ya hau abin hawa yana kan abin hawansa sannan yayi niyya tun daga wannan lokacin dukkan wani abu da zai yi yayi shi ne akan abin hawansa sallallahu alaihi wasallama kuma akwai hikima cikin yin haka da dama daga cikin ayyukan da aka gani an gani shi ne saboda yana sama ana ganin me yake yi inda aka ya daga hannu ya addu'a a san cewa ai gurin da akwai addu'a saboda an hango annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a a gurin an ga inda ya nuna abin da dinsa ko ya sumbata ko ya abin da duk yana sama kowa zai hango shi saboda haka kaga yin sa a sama yafi masa sauki kuma al'umma za ta koyi sunna daga wannan to wasu daga cikin malamai suka ce gabatar da rijalan matafiya a kafa da aka yi sai da aka faɗe su sannan aka faɗi masu tafiya akan abin hawa innan da ai maka ishara ne zuwa ga cewa aikin hajji yana zama wajibi ga dukkan wanda ya sami iko ko da a kafa ne dan kada ka ji cewa sai kana da abin hawa sannan zaka yi aikin hajji in dai har zaka iya yi a kafa to ya zama wajibi akan ka in ya zanto ba zai zama ka sha wahala da ta wuce hankali in akwai wahala mashakka shadida to wannan a musulunci yana ɗauke ma mutum dukkan wani abin da ya zama akwai jigatarwa a cikinsa da yawa aikin hajji daman yana tattare da wahala ko akan menene za ka yi aikin hajji ko mutane za su riga ɗaukan ka ana goya ka ana tafiya da kai dole sai ka sha wannan wahalar yana tare da iya tashi wahalar wanda ba a iya raba aikin hajji ne da wannan wahalar ba a raba tsoka da jini to haka aikin hajji ba a raba shi da wahala sai dai in ya zanto wahalar ta kai inna naha wahala ce mai tsanani to wannan ana iya wa mutum rangwame game da aikin hajji saboda haka ba sharadi bane sai in yana da abin hawa al-allama ibn al-qayyim al-jawziyya a cikin littafin sa bada'iul fawaid yayi magana akan gabatar da masu tafiya a kafa da Allah yayi sannan ya faɗi waɗanda suke kan abin hawa yace fa fihi fa'idatun jalila yace akwai babbar wata fa'ida anan wa hiya anna Allah ta'ala sharata fil hajj al-istita'ata Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta sai kana da iko zaka je haji liman istata'a ilayhi sabila haka Allah ce ga wanda yake da ikon zuwa aikin haji to wala budda min as-safari ilayhi li ghalibin nas to kuma galibi duk waɗanda za su je haji dole sai sun yi bulaguro tunda waɗanda suke inda Ka'aba take inda guraren aikin hajji yake ayyan kaɗan ne waɗanda suke zuwa daga waje su ne suke da yawa ko a cikin Saudiya din ai ba duka ne suke samun sauki ba sai waɗanda suke cikin garin Makka amma duk wanda za su taso daga Riyadh daga Dammam daga ina ne tafiya ce sai sun yi awanni kafin su zo Makka saboda haka galibi waɗanda za su je aikin hajji za su zo ne daga gurare mai nisa to shine sai Allah subhanahu wataala sai ya faɗi nau'in alhazai iri biyu ya faɗi nau'ayil hujjaji waɗanda suke na kurkusa da ko a kafa za su iya yi da waɗanda kuma sai sun taso daga nesa liqat'i tawahhumi man yadhunnu annahu la yajibu illa ala rakibin
dan a yanke zaton cewa aikin haji baya wajaba sai akan wanda yake da abin hawa wa qaddama ar-rijala ihtimaman bi hadha al-ma'na wa ta'kidan an kawo maganar masu tafiya a kafa dan a nuna maka cewa hatta wanda ba shi da abin hawa in har dai zai iya yin a kafa din to wajibi ne yayi wa minan nasi man yaqulu malan yace cikin mutane akwai wanda cikin malamai akwai wanda yake cewa qaddamahum jabran lahum Allah ya fara fadar masu tafiya a kafa ne dan ya zamo lallashi a lallashi zuciyarsu bi anna nufusar rukban tasdarihim wa tuwabbihuhum wa taqulu inna Allah ta'ala lam yaktubhu alaykum wa lam yuridhu minkum saboda waɗanda suke akan abin hawa in sun ga masu tafiya a kafa wataƙila su rika wulakanta su suna jeho musu yan maganganu cewa to ku in banda abin ku waye ya wajabta muku aikin hajji hada za ku kwaso jiki ku zo kuna ta wahala haka ku bar mu da Allah ya hore wa abin hawa mu je mai hajjin nan ku yi zaman ku a gida amma banda karambani me ya kawo ku ce sai kun tafi hajji gashi nan yanzu kuna ta wahala to saboda a lallashe su a nuna musu cewa su ne ma gaba sai aka fara faɗa su saboda haka ku da kuke kan abun hawa ku sani waɗannan su ne a gaba da ku sai da Allah ya faɗe su sannan ku magana ku ta zo ya tuka rijalan yace to wasu daga cikin malamai sun ce an fara faɗar su ne jabran lahum wa rahma dan a taushi zuciyarsu a lallashe su daga irin wasu maganganu da masu hali waɗanda suke da abin hawa za su riƙa musu da ganin da za su riƙa musu a lallashe zuciyarsu don haka dukkan wani wanda zai je aikin hajji ya kamata ya sa a ransa cewa zai je wannan guri ne domin ansa kiran Allah subhanahu wata'ala Allah ne ya kira shi ya ce ya je can domin Allah subhanahu wata'ala shi ya umarci annabi Ibrahim da ya yi wannan shelar don haka wanda ya yi shela da izinin Allah to wannan shelar in aka ansa ta Allah aka ansa shelar ubangiji ce wanda ya gabatar maka da gayyata ta wani to in ka ansa gayyatar mai gayyatar ce ka ansa ba wanda ya kawo maka gayyatar ba saboda haka in annabi Ibrahim shine yayi shelar to Allah ne ya sa shi don haka ansa gayyatar ubangiji kake yi don haka kake cewa labbaik Allahumma labbaik a cikin aikin hajjinka labbaik Allahumma labbaik ansawarka ya Allah bayan ansawarka bayan ansawarka Allah ya ce yatina min kulli fajjin amiq za su yi ta zuwa daga wurare masu nisan gaske alfajju asalin kalmar alfajju tana nufin at-tariq bainal jabalai hanyar da take tsakankanin duwar watsu galibi garin Makka in banda yanzu da aka sassabe shi aka sassare duwatsu gari ne da yake cike da duwatsu saboda haka duk hanyoyinsa tsakanin duwar watsu suke to saboda haka shi ake kira alfajj kuma ana nufin duka wata hanya sannan a nan Allah subhanahu wataala ya sifanta wuraren da mutane za su zo da cewa fajjin ne amiq wuri ne wanda yake mai nisan gaske wannan kuma an sa kira ne na annabi Ibrahim a.s. inda Allah subhanahu wataala ya kai kiransa duk nisan guri kiran annabi Ibrahim a.s. ya je kuma Allah ya shi addu'arsa da yake cewa faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim ya ubangiji ka sanya zukatan mutane suna sha'awar zuwa inda suke lokacin da ya ajiye matar abinan kuyangarsa Hajar da ɗanta Isma'il alaihi salam to lokacin ya yi musu addu'a cewa ya ubangiji ka sanya zukatan mutane su rika sha'awar zuwa inda suke to haka nan ubangiji subhanahu wataala ya ansa wannan addu'ar kuma ya tabbatar da alkawarin da ya yi shi da kansa cewa iz ja'alna al-bayta mathabatan lin-nasi wa amna tana lokacin da muka sanya wannan daki na Ka'aba ya zama gurin kai koman mutane su je su kuma dawowa babu inda ake kai komo zuwa gare shi kamar dakin Ka'aba duk duniya babu gurin da zaka je ka kuma komawa kuma duk wahalar da ka sha badin aka ce za a jaji sai ka je ina Allah ya sa da mu kaga mutum ya sha wahala a aikin haji ya jigata amma da yake da zuciya ɗaya je aikin haji dan Allah ya je ba wata manufa ce ta kai shi ba Allah ya sa wato Allah ne a zuciyarsa ya je aikin haji
sai kaga duk wahalar da ya sha amma inda zaka zauna da shi sai kaga yana addu'a Allah sa ta baɗi da mu wannan wahalar ba za ta sa shi ya ji cewa shi ba zai ƙara zuwa ba. Akwai dai wanda in ya sha wahala ya ce shi dai da zuwa wannan gari dan ba ƙara, akwai masu ya sha wahala ya ce ba zai koma ba. To amma wanda Allah ne a zuciyarsu sun san ina suka je kuma mai suka je nema, to ba za su gaji ba kuma ba za su ƙosa ba. To shine Allah subhanahu wataala ya cika wannan alkawarin, ya sa mutane suke zuwa daga ko'ina a duniya, mabambanta yare, mabambanta jinsi, mabambanta fata, mabambanta halitta iri-iri, babu inda ake zuwa a ziyarta a bauta wa Allah a duniya kamar wannan guri. Kuma duk sanda aka je aka dawo ba koshi ake ba. A nan da Allah subhanahu wata'ala ce ya tina min kulli fajjin amik, malamai sun ce akwai dilalatu ima, akwai nuni da Allah yake yi ta wata fuska cewa musulunci zai yadu, zai shiga ko'ina a duniya. A lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan aya, da ma lokacin da aka ce annabi Ibrahim ya wannan shelar, ai musuluncin bai yadu haka ba. Haka har zuwa lokacin da Allah ya saukar da wannan ayar, aka saukar da wannan ayar, Allah ya ce wa azzin fi nasi bil hajji atuka rijala, ko da annabi sallallahu alaihi wasallam ake magana ba annabi Ibrahim ba, amma aka ce yatina min kulli fajjin amiq, mutane za su zo mahajjata daga kowane wuri mai nisan gaske. Kaga wannan ana nuna maka cewa musulunci zai yadu ya gama duniya, ya shiga ko ina da ina, ya je waje mai nisa, domin zuwan alhazai tana nuna akwai musulunci, domin bayan da za a yi mutum ya zo hajji sai ya musulunta, tuban da bai musulunta ba zai zo hajji ba. To wannan yana nuna maka cewa tun farko ubangiji subhanahu wataala yayi wannan alkawari, kuma alkawarin Allah ya cika. Saboda haka yanzu zaka ga babu ta inda ba zaka ga alhazai ba, babu jinsiyar da ba zaka ga mutanensu sun zo aikin hajji ba. Wasu guraren ana gaya maka su baka taba jin su ba ko a labarai, amma kuma ga sunan sun zo wannan guri, sun ansa wannan kira na Allah subhanahu wataala a bisa harshen Annabi Ibrahim a.s. Allah ce liyashhadu manafi'a lahum, dan su harshi abubuwan amfani da za su samu, wato mahajjata su zo su samu abubuwan da suke masu amfani gare su, sawa'un abin da ya shafi addinin su ko abin da ya shafi rayuwarsu ta duniya, abin da ya shafi duniyar ko abin da ya shafi lahirarsu. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ce laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum fa idza afattum min arafatin fadhkurullaha inda mash'aril haram wadhkuruhu kama hadakum wa in kuntum min qablihi lamina ad-dallin thumma afidu min haythu afada an-nas wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim. Allah ce laysa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, babu laifi gare ku ku nemi falalar ubangijinku, wato ku yi kasuwanci idan kun je hajji ko kun je umara, ko ga za ku yi kasuwanci daga nan za ku kai wani abu ko daga can za ku sai wani abu, babu laifi ku yi wannan kasuwancin. fa idza afattum min arafatin, in kuma ku kwararo daga arfa, to fadhkurullaha inda al-mash'aril haram, to kuka zo daidai da al-mash'aril haram, to ku tsaya ku ambaci Allah a gurin, wazkuruhu kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shirye ku, wato saboda shiriyar da ya muku, wa in kuntum min qablihi la min ad-dallin, saboda ku kun kasance gabanin shiriyar Allah kun kasance batattu ne. Thumma afidu min haythu afada an-nas, Allah ce sannan ku kwararo daga inda mutane suka kwararo, wato ku wuce ku je arfa, daga arfa kuma ku kwararo ku zo muzdalifa kamar sauran mutane. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Allah, innallaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. Kaga a wannan aya ubangiji subhanahu wataala sai ya hada amfani na duniya da na lahira duka, da yace laysa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum, wannan amfanin abin da ya shafi duniya ne, abin da ya shafi kasuwanci ne. Domin a jahiliya suka zo hajji sukan zo da kayan kasuwanci, akwai kasuwanni da suke ci, wasu ma ba sa ci sai aikin hajji, sai da suku oka, suku mijanna, ga sunan kasuwanni ne a Makka daban-daban waɗanda suke ci. Alhazai sukan zo domin su halarci kasuwancinsu a waɗannan kasuwanni, su kawo kayayyaki kuma su sai wasu daga nan su tafi da su garuruwansu. To lokacin da musulunci ya zo,
sai wasu daga cikin sahabbai suke kyankyamin a ce mutum ya zo ibada kuma ya zo da kaya niki-niki wai ya zo ya sayar. To shi ne Allah ya saukar da wannan aya yake ga musu a ku daina jin damuwa a ranku, babu komai, laisa alaikum junahun an tabtagu fadlan min rabbikum. Kaga anan aka faɗi wani amfani ne da mahajjaci zai samu da ya shafi maslaharsa ta duniya, sannan kuma Allah sai ya faɗi maslahar lahira shine zikirin Allah da istighfari, cewa zkuruhu kama hadakum wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim. Kaga wannan kuma amfani ne na lahiran mutum. Saboda haka anan kaga da aka tashi faɗar amfanin ma sai aka kawo shi na kira, ba kawo shi ma'arifa ba, li yashhadu manafi'a lahum, ba a ce li yashhadul manafi'a ba, saboda a nuna maka dukkan wani abin da yake maslaha ce, dukkan wani abin da yake mai amfani ne na duniya ne ko na lahira ne, an yadda ka same shi ta aikin hajji, ba a hana ka ba. Abinda bai dace ba shine ka tafi aikin hajjin ba dan aikin hajjin ba sai dan wannan amfanin duniyar, kawai ka tafi ne saboda wani abin da kake ganin zaka samu a can, ko saboda zaka haɗu da wasu. Akwai wanda suke son su je hajji saboda an fi samun haɗuwa da manya, saboda ka shi zai kulla alaka in ya samu ya je hajji, domin a wancan guri ne da ba wani bambancewa tsakanin wani babban mutum da wani ƙaramin mutum. In aka je da masu wadata da marasa wadata, da masu mulki da marasa mulki, duk ɗaki ɗaya za a zagaya. Ka'aba ce, wurin jifa ne, duk guri guda ake yin komai. Saboda haka a guri ne da kana iya haɗuwa da mutane waɗanda ba ce yadda za a iya haɗuwa da su in ba a nan ba. To wani sai iya ƙulla niyyar zuwa hajji ba don komai saboda za su gana da wani a can. To kaga wannan ya kashe kansa tun daga farko. Ya tafi hajji don wani kuma ya dawo don wani, saboda haka ba shi da komai sai abin da ya samu daga wani. To amma in ya je don Allah, sannan kuma wani abu ya shigo, ya ji don Allah, sannan kuma akwai wani abu da ya shigo na rayuwar duniya a ciki, wannan babu laifi. Suna da wata haɗuwa da suke so su yi, su tattauna, sai su ce to mu je mu yi hajji, mu samu hajji sannan mu samu damar haɗuwa mu tattauna, wannan babu laifi. Babu laifi. Da yawa akan shirya wato tarurruka a lokacin aikin hajji. Ƙasar Saudiya sukan shirya, wasu ƙungiyoyi na duniya sukan shirya na musulmi, ce to mu shirya za mu yi abu kaza amma mu yi shi a lokacin hajji, sai mu haɗu a can abin nan. In aka je, an je a samu aikin hajji sannan kuma a samu wannan haɗuwa cikin wannan yanayi wanda yake mai albarka. Sauraka wannan babu laifi. Amma ya zanto babu tunanin Allah a cikin zuciyar mutum sai duniyar ita kadai, to wannan shine ke da hadari. Saka ubangiji subhanahu wataala anan ya faɗi almanafi' dan ya kunshi amfani na duniya ya kuma kunshi amfani na addini, kamar tabbatar da tauhidin Allah subhanahu wataala da girmama Allah subhanahu wataala da bauta masa da samun lada da kankarewar zunubai. Waɗannan duk suna cikin amfani na duniya na lahira da mutum zai samu. Hadisi ya tabbata na Abu Huraira, kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man hajja hadha albayt falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a ka yawma waladatu ummuhu. Wanda dai yazo haji ya ziyarci wannan daki na Ka'aba, bai yi batsa ba, bai yi aikin sabo ba, Annabi ya ce zai koma kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi, wato Allah subhanahu wataala zai kankare masa zanubansa. Hakanan ya tabbata cikin sahihain hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-umratu ila al-umrah kaffaratun lima bainahuma wal hajj al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-janna. Umara zuwa wata umarar kaffara ce, wato Allah yana kankarewa mutum abin da yayi da laifuffukan da suka gudana tsakanin wannan umarar da wannan umarar. Wal hajj al-mabrur, hajjin kuma da yake an yi shi bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, an yi shi cikin kamala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai da wani sakamako sai aljanna. Saboda duk wanda yana daga cikin amfani na lahira da mutum zai samu, zuwa aikin hajji ko aikin umara zai samu kafarar laifukansa, zai samu wanke shi daga laifukansa da Allah subhanahu wataala zai yi. Amma wanda idan mutum ya tsarkake zuciyarsa, yayi abin kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, shi yasa ya ce alhajjul mabrur. Ba kowane irin burgitsaccen hajji ba shine za a samu wannan lada, a'a sai wanda aka yi shi bisa koyarwa ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Daga cikin kuma amfanin duniya da mutum zai samu harkar kasuwancinsa, harkar samun wasu abubuwa, kamar yanzu a da can
a da can kai musu ake yi, a da can galibi sai dai ka kai ka sayar, amma ba ka da wani abu da za ka siyo a can. Amma a yanzu a can ne kake siyowa, za ka je ka siyo wasu abubuwa ka abin nan. kuma wannan amfanin na duniya za ka ga cewa almanafi ɗin nan ba su taƙaita ma ga musulmi ba, wanda ba musulmi ba fa suna morar aikin hajji. domin kayan canan da ake sayarwa a cikin garin saudiya a lokacin hajji kai ka san iyakarsu, wa yake morar wannan? kamfanonin cana ne. musulmi ne ba musulmi ba ne. saboda haka hatta kamfanonin jiragen sama na wasu ba na musulmin ba ne, wanda suke zuwa daga turai, ƙasashen turai da wasu ƙasashe na america, latin america, ai duk jiragen da suke ɗauko su kawo su ƙasa mai tsarki ɗin, ai ba kamfanin jiragen musulmi ba ne. ai a dalilin aikin hajji sun samu wannan amfani na duniya ɗin. sauraka shi wannan amfani na duniyar har ma wanda bai samu ya zo ba a dalilin aikin hajjin zai mora. haka da yawa daga cikin kamfanoni na duniya suna karuwa da aikin hajji. irin kayan da ake zuwa a yi tsaraba da su yawancinsu za ka ga cewa made in china, made in china, duk a china ake yin su. kuma a wannan gurin za a zo a yi kasuwanci ba kankani ba, ciri ba karama ba. sauraka duk wannan yana daga cikin manafi alahum, wato amfani na duniya. a daga cikin amfanin na duniya talakawan da suke can su ma suna samun abin hannu lokacin da aka ce aikin hajji. akwai wanda ba shi da wata sana'a sai abinda ya samu a lokacin aikin hajji shi zai ta ci, kuma sai wata shekara wani aikin hajji ya zo sannan zai kuma kukutawa ya samu wani abu. akwai waɗanda suke da motocin haya, musamman manya-manyan motoci, in banda yanzu da aka ƙara gwamnati ta samar da ababen hawa irin su jirgin ƙasa da sauransu. da yawanci mutanen makka wasu suna da manya-manyan motoci na zirga-zirga wanda za a ga tsawon shekara ba abin da suke yi, sai lokacin aikin hajji ya zo, to lokacin ne za a yi ta safarar mutane daga makka a kai su mina, a kai su arfa, a kai su muzdalifa, abin nan a kai su muzdalifa a da su mina, haka nan da masu zuwa dawafi da sauransu. to haka za a samu abin da za su ci sai wata shekarar. kuma akwai masu hotel din, akwai wanda suna da hotel da manyan gidaje wanda suke bayar da su haya ga waɗanda suka je aikin hajji. to abinda suka samu daga wannan hayar shi za su ajiye, su za su rika ci, ba kuma za kuma samun wani abu sai kuma wata shekara ta zo. sauraka kaga hatta masu ƙananan ƙarfi suna amfana daga zuwan wannan. a wancan lokacin da ake cikin talauci mai tsanani, mutane suna kai musu arziki, ana kai musu abinci, wanda suke kai wa talakawan can abinci lokacin da suka je. to har kuma zuwa yanzu talakawa ba karamin morar lokacin aikin hajji suke ba, duk da cewa sha'anin jari hujja duk ya sa manya-manyan sarakuna, 'ya'yan sarakuna duk sun kwaci wasu harkoki na kasuwanci a gurin. an rushe ƙananan hotelulluka da gidaje da mahajjata suke zama, an ba wa 'ya'yan sarakuna sun yi manya-manyan gine-gine. saboda haka an zo an rushe gaba ɗaya area da take jikin Makka, kusan Makka ma da aka sani, ƙwaryar Makka ma kusan duk an rushe ta yanzu. ana ta baya da cewa dukkan wanda yake so zai zo ya gina, to za a ba shi daman plan ga irin ginin da ake so, kuma gini ne wanda ba kowa zai iya shi ba sai su. saboda haka ƙarshe ne su za a barwa, zo su yi manya-manyan hotululluka. saboda haka duk sun kwace sana'ar. to a wancan lokaci talakawa suna mora, kuma har zuwa yanzu din ma akwai ta inda talakawan suke samun abinci daga aikin hajji. saboda haka akwai amfanin nuka da dama da aikin hajji yake da shi, banda abin da ya shafi zamantakewa da koyawa mutane haƙuri da juriya da irin cakuɗeɗeniya da mutane. aikin hajji yana koyawa mutane abubuwa da yawa. za ga mutum kafin ya je aikin hajji, idan ya zanto idan tsokokinsa yake rayuwa lokacin da ya je aikin hajji, dan kwanakin nan da zai je ya yi aikin hajji ya dawo, sai kaga ya samo wasu ɗabi'u masu kyau, saboda zai koyi haƙuri, zai koyi dangana. kana zaune wani zai zo taka ka, wani zai zo shure ka. in ka samu mai ɗan kirki shine zai ɗan juyo ya ɗan ɗaga maka hannu, amma wani kawai da ya juya kalle ka ma sai wuce, wani ma ko ɗaga kai bai zai ba, kuma dole ka haƙura. to za ka yi ta faɗa ne da mutane, kai ma an jima za ka yi taka wani, za ka yi shurar wani. haka nan za a zo ɗawafi ka ga wani murgujeje ya zo ya make ka, ya ture ka, ya wuce, hankalinsa kwance, dole ka haƙura. to ya ka iya da shi, za ka kama shi da kokawa ne ana ɗawafi? haka yadda ka iya da shi. to aka yi ma yau, aka yi ma gobe, aka yi ma jibi,
sai ka saba kuma. To irin waɗansu abubuwa in kana cikin jama'ar ka wasu abubuwa ƙanana da an yi maka sai ka tuna abin da ka sha lokacin da kake umara ko hajji, sai ka ga cewa wannan da sauki ma sai ka koya. Saboda akwai abubuwa da zaka koya, sannan zaka koyi kankantar da kai, domin zaka je can a sa ka sa kayan da ba shi kake sawa ba, ka zama daidai da kowa. Ka ga babban mutum yana karɓar sabil, shi ma yana karɓar sabil, ana bashi dan abinci, inda aka baka shi ma haka za a bashi. To da irin waɗannan abubuwa darasi ne mutum yake koya a rayuwa. Babu kuma makarantar da za ta koya maka irin wannan darussa sai aikin hajji. Aikin hajji shi kaɗai ne zai koya maka wannan darussa, saboda haka akwai amfani da yawa a cikinsa. Haka 'yan Najeriya da suke zuwa su daɗe ɗin nan, yana da kyau ɗin ma a daɗe, saboda a samu koyarwa ɗin yadda al'amuran tarbiyya suka yi karanci a cikinmu. A bar alhazanmu ma su je su daɗe ɗin nan ma akwai amfani a ciki, saboda su ƙara gogewa, su ƙara fahimtar wasu abubuwa na rayuwa wanda ba su fahimce shi ba. Don haka a nan Allah subhanahu wata'ala ya ambaci amfani, kuma aka saki maganar ba tare da an mata ƙaidi ba a ce amfani na addini ba, aka ce amfanin nuka gare su. Saboda dukkan wani abin da aka roito daga magabata, wani ya faɗi abu kaza, wani ya ce tuba, wani ya ce gafara, wani ya ce kaza, kowa yana ɗan faɗar wani abu ne daga cikin amfanin, amma ba wai yana nufin cewa iya wannan shine amfanin da Allah subhanahu wataala yake nufi ba. Saboda haka dukkan wani abu na duniya wanda yake mubah ne, ya halatta, to mutum zai iya zuwa hajji domin ya cin masa. Kana iya zuwa hajji, ka je hajji ne domin ka haɗu da wasu malamai da za ka yi karatu a gunsu, domin ka zauna gurin wasu malamai. A da can malaman hadisi je kan yi tattaki ya je hajji saboda an ce masa malami wanda zai zo hajji yana so ya haɗu da shi ya karɓi hadisi a wajensa. Wannan duk baya daga cikin abin da aka hana. Haka nan kasuwanci, dukkan waɗannan abubuwa an halatta su. Abin da dai kawai ba za a so musulmi ya yi ba, ya je da kayan kasuwanci gaba ɗaya ya shantake koma kawai tsantsan ɗan kasuwa, ana can ana ta zikiri, ana ambatan Allah, ana dawafi, ana abin nan, shi kawai ya zo ya kasa kaya. Sau haka ya manta da hailala da tasbihi da zikiri da abin da ya kawo shi. Idan ya zanto kasuwancinka zai ɗauke maka hankali, to ya kamata ka haƙura da shi don ka samu ka yi aikin hajjinka. Kakka zama ka je aikin hajji amma ka manta da lahirarka, kawai duniyar ce take tunawa. In kai haka sai ka shiga ƙarƙashin waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi suka a kansu. Ce fa idza qadaytum manasikakum fadhkurullaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra. Ce fa minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Ce daga cikin mutane akwai wanda kawai cewa yake Allah ka bamu a duniya, amma a lahira ba shi da wani rabo. Daga ya je yana dawafi amma duniya kadai yake roƙo, baya roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da shi akan shari'a, Allah ya nuna masa gaskiya, Allah ya karɓi ransa akan addinin musulmi. Baya neman wannan Allah ya bashi aljanna, a'a, shi duniyar kawai yake nema. Wani ma yana zuga su yana cewa in ka je kawai ka tsaya ka roƙi lafiya, ka roƙi kuɗi, ka roƙi tsawon rai, amma aljanna wanda akwai ina ma za ka iya roƙa. To kaga wannan hudubar iblis ce. So ne wanda Allah yake cewa rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Amma daga ciki akwai wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah ka bamu mai kyau a duniya, ka kuma bamu mai kyau a lahira, ka tsare mu azabar wuta. Wannan shine abin da ya kamata mutun yayi. Allah ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Akwai dan karin bayani game da wannan, insha Allah a karatu na gaba zamu dan ƙara bayani akan wannan. Abinda muka faɗa da daidai Allah ya bamu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.